Rayuwar Aisha, littafi na ɗaya. Tafiya suke ganin alamun hadirin da ya gangamo, babu abin da ake sai iska mai haɗe da ƙura. Aisha ce riƙe da hannun yara ƙannenta, wato Asma'u, Halifa da Amina, domin su tsallaka titin da zai sada su da gidansu. A wannan lokaci ne kuma masu ababen hawa su ma sauri da suke yi kenan domin su ga sun isa gida kafin ruwa ya tsuge. Kimanin minti 30 suka ɗauka a wurin ɗin bakin titin har aka fara yayyafi. Hakan ya sanya Ali mai rake da ke haɗa kayan sana'ar shi ya zo ya taimaka musu ya tsaye da motoci suka shige. Godiya suka mishi tare da shigewa cikin gida, murnar dawowa ba tare da ruwan ya dake su ba suke yi. A ɓari guda kuwa Hajiya Hafsatu ta shiga matsanancin damuwa ganin yaranta ba su dawo daga makarantar Islamiyya ba. Tana jin sallamar su ta sauke wata wawuyar ajiyar zuciya tare da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muryar kakarsu ce ta ke tashi take kwalawa Aisha kira. Aisha cikin rawar murya ta amsa. Nan kakar ke cewa, zo ki je gidan ɗanta ne mai goro ki so min goro. Zuciya ta tashi take da ƙyar in zan iya bacci daren yau idan ban ci goro ba, ga kuma dare yayi. Yusufa almajiri na yi min sallama sai gobe, balle na ake shi so mini. Cikin damuwa Hajiya Hafsatu mahaifiyar Aisha ta ce, Aisha ki sauri ki je ki karɓo kuɗin ki siyo mata, kin san ruwa yana ƙara ƙarfi ne, ba ni da zaɓi da ya wuce na karɓi kuɗin na fice domin sayo goro. Fitowarta daga gidan kenan kuwa aka tsuge da ruwa, aka yi ta kwara ruwa tsakanin gashi tsakanin gidansu da gidan da ake sai da goron akwai tazara. Kafin ta dawo ruwa mata duka, jikinta ya fara rawan sanyi. Ba da jimawa ba zazzabi ya lullube ta, wadda ya kai ta sai da aka kwantar da ita ga asibiti. To farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin Rayuwar Aisha. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin labarin Rayuwar Aisha. Rayuwar Aisha takaitaccen labari ne wanda ya kasance kuma labari ne da ya faru da gaske. Rayuwar Aisha, kamar yadda na faɗa muku, labari ne da ya faru da gaske akan wata baiwar Allah, wanda kuma ta ɗauko labarin Aisha Iliyasu. Ni kuwa da zan karanta muku, wadda kuka fi sani da ɗan Hamza, nake cewa a yi sauraro lafiya cikin littafin. Alhaji Sadiku Sale shi ne mahaifin Aisha. Mahaifin shi Alhaji Sale yana da matan aure guda biyu. Hajiya Aisha ita ce uwar gida, sai kuma Hajiya Bilkisu amarya, sai Hajiya Aisha tana da 'ya'ya biyu maza, yayin da Hajiya Bilkisu take da 'ya'ya 3 maza. Hajiya Aisha ita ce mahaifiyar Alhaji Sammani da Alhaji Sani, yayin da Hajiya Bilkisu ita ce ta haifi Alhaji Sadiku da Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Ali. Sadiku shine karamin su. Kasancewar zaman Bahaushe a da zumunci ya fi ƙarfi da danƙo, za ka ga 'yan uwa suna zaune guri guda cikin gida ɗaya, kowa da ɓangaren shi a cikin gidan ɗin. Rayuwar waɗannan bayan Allah ta taso ne cike da so da ƙaunar juna. Ɗaya baya yin abu ba tare da shawaran 'yan uwansa ba. Al'adar ɗan Bahaushe kenan ta dogaro da kai. Wannan ne yasa kowanne daga cikin su yake gudanar da kasuwancin shi daidai gwargwadon shi. Rayuwarsu ta kasance rayuwar asalin Bahaushe, ba ci ma zaune bane. Tun asalin Bahaushe mutum ne da ya san ciwon kansa ta hanyar neman halalinsa da ƙarfi da jikinsa da basiran da Allah ya yi mishi wajen ganin ya samarwa rayuwarsa da kansa abubuwan bukata na yau da kullum. Alhaji Sammani Allah ya ɗaukaka shi, ya yi masa baiwa mai tarin dukiya mai yawa. Mutum ne mai matuƙar tausayi da taimakon na ƙasa da shi. Duk wani abin da ya taso na taimako, duk girman shi, in aka kai gaban shi zai iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya magance shi. Allah ya azurta shi da matan aure guda 2 da yara 10. Babban ɗansa wadda ya sanya wa sunan mahaifinsa wato Alhaji Sale, yayin da sauran yaransa suka haɗa da Aminu, Salihu, Fatima, Hadiza, Abdullahi, Juwairiya, Zainab, Maryam, Zuhura. Yayin da sauran yaran ma haka suka taso. Munzalin shiga makarantar boko da islamiyya ne yasa ya haɗa yaran karankaf da yaran makwabtaka. 'Yan uwansa yake biya musu, ya ɗauki nauyin karatunsu har ma da jigilar kai su yau da kuma kullum. Alhaji Sammani mutum ne mai zumunci da son 'yan uwansa. Wannan dalili yasa harkokin kasuwancin shi suka fara faɗaɗa zuwa ƙasashen Turai. Duk da dai lokacin
yakan kai ga haka. Duk lokacin da zai tafiya yakan ɗauki guda daga cikin matansa ya tafi da ita. Yana da kafafin abubuwa da dama, yana da kamfanin sarrafa gyaɗa a garin Kano, Lagos kuma da Kaduna da Zaria ya ƙara daga baya, inda ya buɗe sababbin kamfanin jirgin sama mai jigilar al'umma daga wannan gari zuwa wancan gari. To wannan takaitacce kenan. Da taimakon Alhaji Sammani, da taimakon Allah da ya kai, Alhaji Sammani bai tsaya nan ba. Duk shekara zai bai wa makwabta da wasu daga cikin ma'aikatansa da 'yan uwa ya biya musu kuɗin hajji domin su je su sauke farali. Harkokin kasuwancin shi ƙara bunƙasa yake a Najeriya da wajen Najeriya, ya bar shi ko ina. Harkokin kasuwancinsa na Najeriya ya bar wa 'yan uwan shi suna kula da shi, yayin da ƙaramin ƙanin su Saddiƙu ya zamo sakatarensa. Alhaji Saddiƙu, mahaifin Aisha, ya zamo mai gaskiya ne da riƙon amana da taka tsantsan akan ganin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Ana cikin wannan hali kuwa wata rana tafiya ta kama Alhaji Sammani zuwa ƙasar Turkiya. A hanyarsa ta dawowa ne cutan asma ta tashi mishi. Kafin wani lokaci a yi wani yunƙuri rai ya yi halinsa. Kar ku zo ku ga tashin hankali a gurin waɗannan zuri'a, saboda Alhaji Sammani shi ne majiɓancin al'amuransu. An share makoki. Babban ɗan Alhaji Sammani, wato Sale da aka fi sani da Alhaji Ƙarami, ya koma karatun shi na secondary school da yake, inda ya ci gaba yanzu yana jami'a. Alhaji Ƙarami ya taso da gata da dukkanin kamannin mahaifin shi, komai yana ƙaunar shi saboda yadda yake girmama su, ya ɗauke su tamkar su suka haife shi, yana girmama ƙannen yayan mahaifin shi. Kasuwanci, ragamar kasuwancin mahaifin shi yana hannun ƙannen shi ne. Bayan da ya kammala jami'a ne ya ga ya kamata ya karɓi harkokin kasuwanci. Nan fa aka yi ta gumurzu da rikici daga wasu daga cikin iyayen nan nasa. A ƙarshe aka yanke shawaran zai koma Kaduna don tafiyar da babban reshen kamfanin mahaifin shi da ke Kaduna. A lokacin da mahaifiyar shi ke sanar da shi cewa yanzu tun da ka girma ka gama karatu ga aiki kana yi da kyau, yana da kyau a ce ka ajiye iyali. Cikin murmushi ya kalli mahaifiyar tashi ya ce, Umma, ni na samu macen da nake so. Cike da jin daɗi ta tambaye shi, wace ce? Yar wani attajiri ce ko kuwa yar sarauta? Nan ya zaro idonsa tare da cewa, Umma, wani irin attajiri ko sarauta? Auren zumunci zan yi. Rayuwar da nake so kenan. Taɓe baki ta auren zumunci kamar yaya? Ya ce, Aisha nake so. Salati ta fara yi tare da tafa hannu da kiɗimewa. Duk yaran da suke garin Kano nan ka rasa wacce zaka zaɓa sai Aisha. To wai ma wace Aishar kake nufi? Ya sanar da ita cewa babbar yar Alhaji Sadiku, ƙanin mahaifinsa, yake so, Aisha. Hajiya Zuwaira, mahaifiyar Alhaji Ƙarami, ta tsinci kanta cikin ruɗu domin jin babban ɗan nan nata zai aure Aisha. Ta ji ƙiyayyar Aisha da uwarta ya shige zuciyarta. Yinin wannan ranar ba ta cikin nutsuwarta. Sallamar ƙanwarta Uwale shi ne ya dawo da ita daga zurfafen tunanin da ta shiga. Suka shige ɗaki, ta sanar da ‘yar uwarta halin da take ciki. Dariya Uwale ta ce, haba yaya, ke kika haifi Alhaji Ƙarami ko kuwa shi ya haife ki? To ki fito ki nuna mishi kawai, kar ma ya kuskura da sake wannan magana ba zai furta ta ga kowa ba, balle ƙannin mahaifin nasa su ji, kada ma abin ya zo a yana rigima. Godiya ta yi mata da yake ta yi alƙawarin sanar da shi hakan ta wayar salula. Alhaji Ƙarami na ofis ya ji kira ya shigo mishi. Ganin sunan da ya bayyana a jikin sikirin ɗin ne na wayarsa ya sa gabansa faɗuwa. Cikin girmamawa ya danna wayar ya ƙara a kunne, tamkar a gabanta yake risina tare da gaishe ta. Inda ya gaishe ta da kulawa irin ta ɗa da uwa, ta gargaɗe shi kan cewa wannan magana da suka yi ƙarya yake yi, kar ya kuskure ya sanar da Aisha balle dangin babansu. Ya ce, Hajiya, wannan magana ba ta waya ba ce, kawai ki bari zan zo ƙarshen sati mu yi maganar da nutsuwa. Cikin dare Alhaji Ƙarami kasa bacci sai juyi yake, da zaran ya rintsa idonsa siffar Aisha ke masa yawo a kwakwalwar shi. Aisha fara ce, doguwa, tana da round face wadda ke ɗauke da daradaran idanunta. Hancinta mai kyau ne, bakinta ƙarami abin sha'awa idan tana magana. Allah ya hore mata dukiyar Fulani wadda suka taimaka wajen ƙara fito da kyanta. Ga hips ɗinta wadda idan tana tafiya suke jan hankalin mutane, kai ba maza ba, hatta mace za ta so a ce ta kasance ita ce Aisha ko tana tare da ita. Gefe guda kuwa Aisha da iyayenta ba su san wainar da ake toyawa ba. Wannan lokaci tana makaranta SS1 ne, aji 4, wato karatu kawai ta sa a gaba. Ka'in da na'in mahaifiyarta ba ta da damuwa. Addu'ar ta kullum sai dai Allah ya sa ya haɗa diyarta da miji na gari. Aisha
ƙawa ce ga Zainab, kasancewarsu aminan juna komai tare suke. Zainab ƙanwar Alhaji ƙarami ce wadda take autar su. Ngata ne yasa ta zama sangartacciya, sai abin da take so take yi, babu wanda yake mata faɗa ko ya kwaɓe ta. Tunda Zainab ta ji cewa yayanta Aisha yake so ta daina kula ta, ko biyo mata su tafi makarantar Islamiyya ma sai kawai ta ce ta tafi, ita ba yanzu za ta je ba, ta daina shiga lamarinta. Mahaifiyar Zainab ɗin ko ta canza wa Aisha fuska, ko gaisuwarta a dole take amsawa, wadda a da har kuɗin makaranta take bata. Abin da ya ɗaure wa Aisha kai kenan, ta san dai da wani abu, ba abin da ya shiga tsakaninta da Zainab ƙawarta. To me matsala? Bayan an taso daga makaranta sai ta ga Zainab tana sauri za ta tafi, kwana mata kira kawai ta yi. Zainab ta banza ta yi da ita, ta ci gaba da tafiyarta. Da gudu ta zo ta sha gabanta tare da riƙe hannun Zainab. Lafiya, me ke faruwa? Kwana biyu kin canza min, me nai miki? Buɗan bakin Zainab ke da wuya sai cewa ta yi an canza miki ne. To bara ki ji wallahi, idan takamar ku bin malamai ke da uwarki, kun je kun yi wa yayana asirin da zai aure ki, to ƙaryanku ta sha ƙarya. Yayana babu abin da zai ci da ke, yar matsiyata. Ki je ki gaya wa uwarki ta je ta sa a karya asirin da ta yi masa, idan ba haka ba kuwa za ki gwammace mutuwarki akan rayuwarki da yayana. Cikin tashin hankali da damuwa Aisha ta dawo gida, da gudu ta karisa ɗakin mahaifiyarta, sai kwala mata kira take, momi na. Hajiya Hafsat ta yi mamakin jin kiran nan da yar tata take ta kwada mata. Lokacin da ta iso ko ta tarar da ita tana gyaran wardrobe ne, kan cinyarta ta fada ta fashe da wani azababben kuka. Momi ke tambayar ta lafiya, waye ba lafiya ko waye ya rasu? Ta kasa bude baki balle ta yi magana. Momi ko ta zuba mata ido, sai da ta yi kuka mai isar ta, sannan ta ce momi Zainab ce. Hajiya Hafsat ta ce Zainab kuma faɗa kuka yi? Domin kun samu saɓani da ita zaki zo kina min wannan shegen kuka? Tashi ta yi ta bar mata ɗaki saboda ta kai ce. Aisha ta tashi ta bi momi zuwa falo, ta zauna kusa da momi, nan ta labarta mata maganganun da Zainab ta gaya mata. Ta tambayi yarta cikin tuhuma da zargi, dama ya ce miki yana son ki shine baki taɓa gaya min a matsayina na mahaifiyarki ba? Aisha ta ce wallahi momi bai gaya min haka ba, hasali ma gaisuwa kaɗai ki haɗa ni da shi. Momi ta ce to shikenan, kar ki kula ta ku yi faɗa, kin ji ɗiyata? Kar ki fasa biya mata ku tafi makaranta, ki je tunda tare kuka saba zuwa. A wannan rana mamaki da tunani ne ya cika zuciyar Hajiya Hafsat. Allah ya sa wannan magana kar ta bayyana balle wani ya ji, saboda ta san ɗiyarta ba za ta taɓa jin daɗin auren Alhaji Karami ba, saboda ƙiyayyar da ƴan uwansa suka fara nuna wa abin. Addu'ar ta cikin kowace sallah, Allah ya zaɓa wa Aisha miji na gari da zai iya ta bisa gaskiya da amana. To wannan kenan. A can garin Kaduna kuwa, lokacin da Alhaji Karami ya tafi, yana ta tunani zai dawo shawo kan mahaifiyarsa ta amince mishi da samun cikar burin shi. Ya gama sawa a ran shi Aisha ita ce abokiyar rayuwar shi. Duk wani numfashin da zai ƙara yi, jin ƙaunar ta yake yana ƙaruwa a ran shi. Shi ma yana mamakin yadda lokaci ɗaya ya faɗa tarkon sonta. Da misalin ƙarfe 10 jirgin su ya sauka a filin sauka da jirgin na Malam Aminu Kano. Sani direba ne ya ɗauke shi zuwa gidansu. Ɗakin mahaifiyar shi ya shiga, ta yi murnan ganin ɗan nata. Hajiya Zuwaira mace ce mai son ƴaƴanta, ba ta so ta ga abin da zai ɓata musu rai, haka zalika ba ta wasa da farin cikin su. Komai nata za ta iya bayarwa domin farin cikin ƴaƴanta. A wannan lokaci ne ta ga kamar alamar rama a jikin ɗanta. Take tambayar shi ko ya yi ciwo ne. Ce Hajiya yanayin aiki da zirga-zirga ne, ba don ta yarda da maganar da ya faɗa ba. Kawai ta yi shiru. Cikin kwantar da kai tare da kwallar da ya cika idanunsa, yake sanar da mahaifiyar shi shirin da ya yi da kuma irin ƙaunar da yake wa Aisha. Shi kansa ya rasa yadda zai yi. Idan ban aure ta ba Hajiya, babu matar da zan iya aure har in zauna da ita. Ganin ɗannan nata na zub da hawaye ne ta amince da batun shi domin farin cikinsa, amma a ƙasar zuciyarta ta ƙullace Aisha da mahaifiyarta tare da cin alwashin ramuwa ga asirin da suka yi wa ɗannan nata. Alhaji Karami ko bayan ta amince ya samu kanshi cikin tsantsar farin ciki tare da godiya ga Allah da ya sa Hajiya ta yi accepting na buƙatar shi, tare da ya mata addu'ar Allah ya ƙara tsawon kwana mai amfani da ƙarin lafiya. Gefe guda ƙannensa abin duniya ne ya ishe su, saboda sun ci burin yayan nan nasu ya auri 'yar manyan mutane masu naira, wadda za a yi bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a gidansu da danginsu. Kwata-kwata sun daina sakar ma Aisha fuska, ko a hanya suka haɗu ta musu magana banza za su yi mata da haɗe da tsaki kawai.
a sanadiyar karan tsana da suka ɗora mata ne ta ɗauki alwashin ko yayan nan nasu ya furta yana son ta za ta ba shi haƙuri ya je ya nemi wata ba dan ba ta son shi ba, sai dan kawai samun kwanciyar hankalinta. Tana da burin samun so da ƙauna daga dangin duk mijin da zai zamo miji a gare ta domin samun zaman lafiyanta da zuriya ɗaya ba. A hankali magana ta fara zagaye dangi cewa Alhaji Karami ya ce yana son Aisha. Mafi yawa daga cikin dangi bakin ciki suke yi domin ji suke yi da ma 'ya'yansu ya ce yana so. Washe gari Lahadi Alhaji Karami ya samu mahaifin Aisha don sanar da shi bukatar shi ta son ya auri ɗiyar shi. Da farin ciki ya amsa mishi tare da mishi alkawarin cewa ya bashi ita zai fuskanci juna kawai. Alhaji Sadiku ya yi farin ciki tare da ƙwalla saboda ya tuno da ɗan uwansa marigayi Alhaji Sammani da yana raye da zai fi kowa farin ciki. Ba zai taɓa mantawa ba, wata rana suna zaune da yayan shi ya ce da ba dan zamani da ya lalace ba ina da sha'awar mu yi wa yaranmu auren zumunci. Alhaji Sadiku ya ce abu ne kuma mai kyau hakan ɗin, to sai dai yaran ne kawai hakan, sai dai wannan zamanin ɗin yaran ka haife su baka haifi halin su ba, kar mu haɗa abun ƙarshe ya zo su bijire mana mu ji kunya. Tuno da wannan hirar ne ya ƙara masa ƙarfin gwiwa tare da alƙawarin tabbatar da wannan al'amari. Hajiya Hafsatu ta kawo wa mijinta abinci suna ɗan taɓa hira ne ya ɗaga kai kalle ta ce Hafsatu yau farin cikin ranar da nake ji a gare ni daban ne, ina so a ce ya Sammani yana raye mu yi sharin na wannan farin ciki tare da shi. Ta ce Alhaji me ya faru? Cikin zakuwa ya mata bayani, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ta ce Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Ya ce hakan nan shine alkhairi. Abin da nake so da ke ki sanarwa Aisha, domin kuwa kowane lokaci daga yanzu zai iya zuwa gare ta su fuskanci juna. Ta ce to za a yi mata magana. Washe gari Alhaji Sadiku ya tara yan uwan shi ya sanar da su, kowa ya yi addu'ar da zai yi ne kawai dai Allah ya sa a yi da mu, haka zalika ya sa kuma mutuwa ce za ta raba. Sati na zagayowa Alhaji Karami ya zo garin Kano domin ganawa da hasken zuciyar shi wato Aisha. Tun safiyar wannan ranar jikinta ya sanyi, ko me take yi cikin ƙarfin hali take. Hajiya Hafsatu ce kawai ta ƙarfin shirya masa abin da za ta sauki Alhaji Karami. Bangaren shi ko sabbin kayan da ya haɗo mata ne na butik duk don ya burge Aisha. Mutum ne mara son hayaniya, bai da surutu. Idan ka ji muryar shi to cikin abokanan shi ne ana hiran ƙwallo. Misalin karfe 4 na yamma ya fito daga wanka, ya shirya cikin kayansa tare da taje sumar shi, turarukansa ya fesa baki ɗaya. Bayan ya gama ne kawai ya fito, wani kamshi ne yake jiga. Duk da kasancewar shi namiji bai fiye amfani da turare masu ƙarfi ba. Misalin karfe 3:30 suka gama komai da komai na girkin su kuma Aisha ta je ta shirya cikin atamfanta mai adon pink super exclusive, inda ta kafa ɗaurin ɗan kwali tamkar gugguru ba tare da ta make up ba. Ta kalli hanya kawai tana tunani ba karamin kyau suka yi mata ba kayan nan, tamkar wadda za ta fito wani gagarumin biki ko competition. Hajiya ce kawai ta zaɓa mata mayafin nan wanda ya dace da kayan da ta sa da yarinta, sarƙa da zobuna duka. Turaruka masu kamshi ta fesa wa ‘yarta, addu'ar ta fal idan da alkhairi Allah ya tabbatar a wannan lamari, in babu Allah ya wa ɗiyarta canji da mafi alkhairi. Misalin karfe 4 ya iso kofar gidansa Aisha, kai tsaye sallama ya inda ya shige cikin gida bayan Hajiya Hafsatu mahaifiyar Aisha, inda ya je ɓangaren ta. Falon ta ya nufa ya tarar suna kallo tare da yaranta. Da fara'a ta amsa sallamarsa, har kasa ya durƙusa ya gaida ta amsa tare da umartar shi ya zauna kan kujeran da ke falo yaƙi. Ƙanin Aisha wato Amina da Halifa da Asma'u suka gaida shi, inda Auta ya jawo zaunar kusa da shi da yake tambayar ta ya makaranta, aji nawa take, ya su antin nasu, me aka koya musu, ya school ya yi mata tambayoyi dai, wasu ta amsa wasu ta yi shiru wasu ta yi shirme, kasancewarta a play class take ko play group ne. Hajiya ce ta miƙe zuwa ɗakin Aisha don kiranta, inda ta tarar tana zaune a bakin gado ta yi shiru kanta a ƙasa, ta rasa me ke mata daɗi. Hajiya ta sanar da ita zuwan Alhaji Karami, mayafi ta ɗauko tare da shi ta fito zuwa falon. Gabanta sai faɗuwa yake, kasancewar bata taɓa tsayuwa da saurayi ba balle Alhaji, da ko da wasa ba su wani abin nan, ballantana baya wasa da su Zainab ma ballantana ita. Sallama ta yi tare da shiga falon, gabanta ya ƙara bugu. Neman kujera ta yi nesa da shi ta zauna tare da gaida shi. Tunda ta shigo falon ɗin kawai idan shi akan ta yake,
gani yayi ta ƙara mishi kyau tamkar ba ita ba, ko don dama nesa yake ne yake hangenta shi yasa, amma yau ya ƙara haƙiƙancewa a kan shi cewar kyakkyawa ce ta ajin farko. Take ya ƙara jin ƙaunar ta na mamaye zuciyar shi, nan take sanar da ita, Aisha, na tsinci kaina cikin matsananciyar ƙaunar ki, bani da burin da yafi mu kasance miji da mata, da fatan zaki karɓe ni, ki riƙe ni hannu bibbiyu, ki kasance ni tamkar, ki ƙaunace ni tamkar ko ma fiye da yadda nake son ki. Aisha, zama babu iyali ya dame ni, kuma ke nake so ki zamo abokiyar rayuwata, uwar ƴaƴana. Cikin kunya ta rufe fuskanta. Ina son ki mini alƙawarin zaki kasance da ni duk daɗi duk wuya, ba tare da kin guje ni ba. Aisha kasa magana ta yi, tamkar ruwa ya cinye ta, jin ba zai samu amsa ba ne yasa ya yi shiru tare da tambayar ta, Aisha, baki so na ne? Ba na miki dole, ina so kawai ki fahimce ni ne, saboda tsantsar ƙaunar da nake miki. Ina son ki kasance cikin farin ciki, ba zan takura ki ba. Ina so ki yi min bayanin ra'ayinki, hakan zai ƙara bani ƙwarin gwiwa da kasancewa tare da ke cikin farin ciki. Kunya dai ya hana Aisha magana, ganin ba ta da niyyar ba shi amsa ne sa ce, to ni dai Aisha ina ƙaunar ki, ko da ba ki so na, ki sama mini wani gurbi a zuciyarki, zan yi farin ciki da haka. Ba su farga ba kiran sallar magariba suka ji daɗin hiran ya sa bai san lokacin da ya za haka ba, ya sanar da ita cewa ni ba ɓata lokaci nake so mu yi ko wani soyayya irin ta yaran zamani ba. Insha Allah wata uku kaɗai nake so, kafin wata uku ma zan iya so mu zamanto mata da miji. Lokacin na san kin kammala karatun ki na secondary school. Zaman hiran nan suka yi wadda Aisha sa ta ƙara fahimtar waye Alhaji Karami, ɗabi'un shi sun bambanta da na yan uwan shi da mahaifiyar shi, tamkar ba ita ta haife shi ba. Nan take ta ji san shi ya shige zuciyarta. Ya buƙaci ta bashi namban wayanta, nan ta sanar da shi ba ta da waya. Abin da ya bashi mamaki kenan, suka yi sallama ba dan ya so ba, sai don jin za a tada sallah a masallaci. Ya miƙe tare da mata alƙawari zai aiko mata waya domin ya dinga jin muryarta. A wannan rana Alhaji Karami yana idar da sallah ya zarce ya siya mata waya latest mai kyau da ake yayi a wannan, burgewa ce ga 'yan mata da samari, wato iPhone 7, inda ya saya mata sim card nata MTN da Airtel. Nan take shiga ya mata registration na sim din tare da loda mata recharge card. Kafin shi Abdulla ya aika kanin shi Abdulla ya kira ya aike shi ya kai mata gidan din cikin ledar domin ganin abin da ke ciki. Ya bude sabuwar waya iPhone 7 ya gani, tashin hankali da sauri ya kai wa maman Aisha sakon Alhaji Karami. A guje tamkar ya tuntsira, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin mahaifiyar su Hajiya Zuwaira. Cikin haki yake gaya mata, Hajiya. Gabanta ne ya faɗi saboda mamakin kiran da yake mata. Ta ce, kai Abdul, lafiya kake mini irin wannan kira? Ya ce, Hajiya, yayin ne siya wa Aisha yar gidan Baba Sadiku sabuwar waya ya bani na kai mata. Hajiya, wayar nan ta fi 100,000, in kika ganta waya mai kyau fa, ba kaɗan ba. Abin bai yi ba. A guje yake mata bayani, cikin zaro idanu ta rike haɓa. Hajiya ta ce, 100,000 fa kace? Ya ce, wallahi Hajiya da gaske nake, abin duniya ne ma. Hajiya Zuwaira yawa ta rasa mafita. Zainab ce kawai take jin maganganun ɗakin mahaifiyarta, ta babu shiri ta je. Nan ta shiga take tambaya lafiya. Nan take ya sanar da yayar nashi abin da ke faruwa. Bincike fal da bakin ciki ne a zuciyarta. Ta ce, tabɗe jan, ba zai yiwu ba, ne ba rike iPhone 7 ba, ita ta rike. Yaya za a yi ma ya saya ma wata banza talaka waya iPhone 7 ya bata? Yanzu ko ba da jima ba zan je in ci mutuncinta daga ita har uwar tata in karɓo wayar. Ta juya za ta fita, je ta dakatar da ita tare da cewar, Zainab, kar ki je ki bar ni da su, ni na san matakin da zan ɗauka a kansu. Yanda suka ta min ɗana yana nema ya zamo bawansu, sai sun gwammace Alhaji bai ce yana son ta ba. Aisha ce ɗauke da sabuwar wayar ta, cikin farin ciki murna take, yau ita ce ta mallaki waya tata ta kanta kuma mai tsada. Duk cikin ƙawayenta na school babu 'ya'yan manyan ko 'ya'yan 'yan kasuwa da suka rike, ko ma wasu ma'aikatan gwamnati da suka rike irinta. Tashi kawai ta yi ta sanya wayar a caji. Hajiya Hafsatu na gefe, wadda abin duniya ya dame ta saboda sanin halin Hajiya Zuwaira da 'ya'yanta. Tunani take wani mataki za su ɗauka kan 'yar tata. Ba ta da zaɓin da ya wuce addu'a kawai domin sama wa 'yarta kwanciyar hankali. Shi kuwa Alhaji Karami juyi yake kan gadon shi, bacci ya ki zuwa masa. Tunanin kyakkyawan fuskar Aisha yake, dama namiji ne mai son mace mai kyau. Haka yi ta tunani sai kamin
Kimanin karfe 3 na dare bacci barawo ya sace shi. Cikin shirin komawa Kaduna ya fito ɗakin mahaifiyar shi ya shiga ya mata sallama, fuska ba yabo ba fallasa, suka rabu da ita tana mai mishi addu'ar Allah ya sauke shi lafiya. Ya bi sauran ɗakin kishiyoyin maman tashi ya musu sallama, ya kira wayar Aisha don ta leko su yi sallama, amma layin a kashe. Ya so ya ƙara ganin ta don ya san zai yi kewarta matuƙa. Sauƙinta ma a waya za su dinga gaisawa. Text message ya tura mata masu ɗauke da kalaman ƙauna, tare da sanar da ita shi fa ya wuce Kaduna. Cikin mutuwar jiki ya shiga mota, direba ya ja shi zuwa airport. Wannan kenan. Tunda Alhaji Karami ya koma Kaduna, kullum suna tare a waya da Aisha. A hankali ta ji ƙaunar ɗan uwan nan nata na shiga zuciyarta. Fargabar ta ɗaya kuwa shine a san shi da ya mamaye ilahirin zuciyarta da kwakwalwarta. Al'adarsa ce kullum da safe sai ya kira ta, bayan ya kira ta zai tura mata saƙon good morning. Haka da rana, da daddare ko ba a magana, kusan raba dare suke suna hira, tare da bayyana mata irin ƙauna da kuma kewarta da ya yi. Yana sanar da ita akan cewa a ƙarshen satin nan za a kawo kuɗin auren su da na sa rana. Ta ji daɗin wannan batu, gefe ɗaya tunanin zaman da za su yi, kasancewar yan uwan shi ba su son ta. Bayan an tashe su daga Islamiyya, a hanyar su ta dawowa gida ne ta sanar da wata ƙawarta abin da ke faruwa. Daɗi da farin ciki ne ya mamaye zuciyar su, da tare da yi wa ƙawarta fatan alkhairi. Gaskiya Aisha kin yi dace da samun miji gasar mai gasa, saboda Alhaji Karami ya kasance namiji abin alfahari da kowace mace za ta yi buri ya zamo abokin rayuwarta kuma uban 'ya'yanta. Yammacin wannan ranar Hajiya Zuwaira ta yi wa kishiyoyinta sallama, tare da ce musu ta tafi gidan ƙanwarta Uwale. Tana isa gidan Uwale suka wuce ɗaki, ta sanar da ita halin da ake ciki. Uwale ta ce ina fata dai kin zo mana da kuɗi masu nauyi. Hajiya ta ce ban yi zaton zan buƙaci kuɗi ba, 10,000 ce kawai a jikina. Ta ce kawo 10,000 nan ki kwantar da hankalinki. Asubanci zan yi na nufi garin kura a wajen bokana domin samun mafita. Kar ki ji komai insha Allah. Duk wani abu ko komai girman shi da zaran na je mishi da shi zai magance min shi. Wa iyazu billah. Allah ya ganar da mu hanya madaidaiciya. Nan da nan ƙanƙanin lokaci magana za ta zamo tarihi. Zuciyar Hajiya Zuwaira cike da farin ciki ta dawo gida, zuciyar ta kal tamkar wadda aka yi wa bishara da aljanna, amma kuwa tamkar an fasa auren nan. Zainab ta tambaye ta Hajiya ya na ganki da farin ciki, ta sanar da ita abin da ke faruwa. Asubanci Uwale ta yi ta hau motar da zai sada ta da ƙauyen kura. Bayan ta sauka a mota ta tare babur ɗin da zai kai ta gidan bokanta, kasancewar a cikin surƙoƙin daji yake. Ta tarar da mutane aƙalla sun kai 10 da suka riga ta sammako. Haka ta nemi guri ta zauna domin jiran layi ya zo kanta. Aka yi ta shiga ana fitowa har layi ya zo kanta. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba, wanda kuma duka a nan zan huta cikin littafin Rayuwar Aisha, littafi na ɗaya. Dama shi ma gajeren labari ne, don haka sai dai kawai ce mu je zuwa cikin littafi na biyu, wadda shi ma tare suke, domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Rayuwar Aisha. Sai ku kasance da ni, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyu.